akwai kasuwanci, akwai abin da ake kira Ittikal. Ittikal yanzu zancen gas ne da mai yanzu farashi na ta tashi. Shi wani sai ya boye. Kama yanzu gas a yanzu a waye girace 200 kaza ana ta yi, wani yana da shi boye don ya tashi lokacin da ake bukatansa. Wannan lokacin shi haram. Ko yanzu abinci ne, amma abinci damuna ne za ana fita da kaya arhana gare shi, shi kana da kudi ka saya ko ka je kawai ka saya ka zo ka ajiye shi lokacin da kakansa ya sauka shi ka sayar da shi. Wannan sunansa kasuwanci. Wannan ba a kiran shi Ittikal. Za ka iya sayo dawa yanzu ka ajiye ko masara lokacin kakansa ka ajiye su ka kula da su, ya wata daya wata biyu ka sayar lokacin amfanin gona ya kauce. Wannan sunansa kasuwanci. Kamar yanzu ka kawai ka je ka sayo kaya ka zo nan ka sayar. Amma yayin da ake bukata abu ana ta bala'i neman sa abu ya sha sayar. Wannan shine al-Ittikal. Shine wani manzo Allah ce mai Ittikal ya khata ya kuskure. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.